Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Zarar mun ɗora duk a cikin wannan channel mai suna Riyakan TV. Mun gode. Get free music on mdundo.com. Ku tashi ku taka iyo ranar aurenku Nabila Amarya a Musa Umar Ango. Ku tashi ku taka iyo ranar aurenku Nabila Amarya a Musa Umar Ango. Bismillah Allah da sunan kai na fara da sarki na ya jalla ka ƙara min da basira ya bai kyauci na cikin hikima da basira na aure da ango wani hango sun jira sun jira na hango sun jira sun jira aure da ango auren su aure da ango na san kun sani yalkali zan nuni waka bai wace Allah shi ne ya bani Allah shi ne ya bani shi ne yi lokacin amarya da ango fatan kare a gare kikin da amarya kai ma ango da na kanin sanya amarya taka akwai ta da kyan tarbiyya shi ma na san ango kun shi da kyan halayya ya ki rike angonki a gare shi karki sanya aure an daura an daura komai lokaci ne yau Allah ya naku ya fata na shi ne wata rana yan iske ku taro ya taro duk an zo domin ku kana wanda ku su masu na abokin da sun taka amarya da an ku taka ku juya adan Allah ku juya ga da siya bankin da amarya kirki an banki isan kada kiyo sanya komai zaki mai ki mashi wanda ya sanya ya ruwan wanka nan in ki kai shi kin amarya ya in kin yi haka ma Allah da ya ce a gare ki amarya wurin su an daura na san shi amo akwai shi da kyan halayya ya komai zani yana yi cikin tarbiyya ga hannun kyauta ga yara har ma manya yau rana ta ku Nabila Shafi'u amarya amarya Nabila Shafi'u amarya amarya wurin su an daura kowa na murna ga wannan rana ta ku ina sa albarka a kunji batuna kanku fatan alkhairi iyaye sun yi gunku wannan rana ce da kowa zai yi murna da kowa zai yi murna wurin su an daura kun san shi shidan burin sa ya haɗa ku to Allah ya yi ba wanda za ya raba ku makirin makirina waye da dole ya bar ku yo Allah ya yi yaurin ku ne aka daura an daura wurin ku ne an daura amarya da ango taron ya kai taro ga abinci duk an samu kowa na murna san ba wanda ya damu wanda baya koshi a ranar sai dai samu ni ma shaida ne har kaza na karya har kaza na karya wurin su an daura
sama sama. dangi na ki sai na mai da bikiya daga wani na ki sai na mai da bikiya amarya abokan ango sun zo bari ku suke mai da rawar amarya girgiza yau da yamma ta murna amarya amarya ga amarya Sha shagali lafiya.